Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare barkanmu da kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka inda zan karanta muku littafin damuwar gidan aure na. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan 'yan kai amarya sun watse gidan yayi tsit sai 'yan sirarin mutane da suka rage waɗanda daga ɗayar amarya sai kanwar babarta da sauran 'yan uwa. Anti Habiba ta miƙe daga zaunen da take ta kama hannun Shamsiya ta ce da Goggo A'i, ina zuwa Goggo, za mu yi magana da Shamsiya. Goggo A'i ta gwalo ido tare da taɓe baki ta ce, Oni A'i, wannan yara da sarfar tsiya kuke, ina kuma za ku? Habiba bata ko juyo ta kalli Goggo A'i ba. Ta ja hannun Shamsiya suka shige ɗakin da ke gefensu, suna shiga ta mai da kofa ta rufe, ta ciro jakar da ke kafaɗarta, ta buɗe wata bakar leda, ta fito da ita a kulle daga cikin jakar ta kalli Shamsiya ta ce, ga wannan kada ki sake ki yi wasa da shi, idan kuma kin yi sake ki ga sake, dan mazan yanzu ba a wasa da su. Shamsiya ta kwaɓe fuska cikin raunanniyar murya ta ce, wannan kuma menene Anti Habiba? Habiba ta kalle ta yi tsaki, ni fa matsala ta da ke kenan, shi yasa kika ga na sa miki ido ki yadda kike so, yanzu ma dan Umma ta yi magana ne shi yasa na haɗo miki wannan. Shamsiya ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da buɗe ledar farar roba da ke ƙasan leda ta fara janyowa, ganin alamomin kamar mai na fitowa daga cikin robar. Ta buɗe tare da saurin kawar da fuskar ta gefe ta ce, menene wannan Anti Habiba mai bashi? Harara Anti Habiba ta watsa masa ta ce, ci da kazar ne baki sani ba, yan rainin wayo. Shamsiya ta yi shiru ta fara fito da fararen ledodin da ke ciki, sai da ta gama fito da su kaf, sannan Habiba ta fara yi mata bayanin su dalla-dalla. Wannan da kike gani sunansa ɗan kumasa, da nono ake shan sa. Wannan kuma shine farin wata. Ta kai hannu ta jawo wata 'yar farar kwalba wacce ke cike da farin abu mai kauri da ta damka wa Shamsiya shi a hannu. Kada ki yi wasa da wannan, gindin ayu ne, yana ƙara ƙarfin sha'awa. Shamsiya ta kalli Anti Habiba, ta kalli antinta ta cikin muryar shagwaba ta ce, Anti ni dai ban san ɗa namiji ba, Anti ni da ban san ɗa namiji ba, ai wannan ba su da amfani a gare ni. Habiba ta yi murmushi ta ce, lallai yaro min kaza, kai tsaye, lallai yaro min kaza, ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya yi miki kafa. Idan ke baki san maza ba, shi a tunanin ki bai san mace ba, to bari na gaya miki, mazan yanzu kan suke kallon ki, da sun lasa ki sun ji ba daɗi, kin zamo sorry shashashar banza. Ta mika mata wani bakin sabulu ta ce, amsa ki je ki yi sarki da shi da ruwan ɗumi. Shamsiya ta karɓa ta shiga toilet tana kunkuni. Shamsiya na shigewa toilet, Habibu ta nufi kicin wanda yake da shi a gefen falon. Ya ji kaya kamar ba gobe, layin kofuna ta nufa, ta ɗauko kofi da cibi da ta ɗauraye, ta riƙe da ta ɗauraye, ta koma ɗakin da suke zaune. Jakar da ta zo da ita riƙe da hannunta, ta buɗe ta ciro robar yogurt, nan take ta kule shi a cikin kofin, ta ɗauko garin magunguna ta haɗa mata, sai da ta tabbatar ya yi kauri sosai, sannan ta ajiye mata. Mintuna kaɗan Shamsiya ta fito rike da mara. Habiba ta kalle ta ce, lafiya, menene haka? Shamsiya ta maraice fuska ta ce, Anti wallahi gabana zugi yake min kamar zai faɗo, ga marata ta kulle tun rana. Anti Habiba ta yi dariya ta ce, karki damu, zai daina ne. Ta kamo hannunta ta zaunar da ita tare da mika mata kofin maganin da ta haɗa mata. Za ta sake yin wata magana ta dakatar da ita. Duk sanda da Shamsiya ta so kaucewa Anti Habiba, antin ta ki ta ba ta dama, sai da ta tabbatar ta ɗura mata magunguna kala-kala, sannan ta ba ta wasu ta ce zuwa dare ta shafa a farjinta. Jin shirinsu ya yi yawa ya sa Goggo A'i ta
taso ta kwankwasa ɗakin da suka shige tana faɗin, Habiba idan ke baki da hankali ni ina da hankali sai ki fito mu tafi kafin angon ya zo ya tarar da mu. Habiba ta kalli Shamsiya ta ce, ki kula sosai Shamsiya, kada ki yi sake da kayan nan da na baki. Shamsiya ta gyaɗa mata kai. Habiba na buɗe kofar ɗakin suka ci karo da Goggo A'i, sai faman masifa take, ita dai ta taɓe baki ta raba ta suka wuce. Shamsiya na biye da su a baya, sai da suka fita harabar gidan Goggo A'i ta lura da ita, nan take ta fara aika mata da zagi. Ba shiri ta lallaba ta koma cikin gida tana daga musu hannu. A wurin da suka bar motocin da suka kawo su a nan suka tarar da su suna jiran fitowar su, kowaccensu ta shiga wacce ta kawo ta, har sai da suka bar gidan sannan Shamsiya ta shige ciki. Kayan jikinta ta fara ragewa, ta buɗe akwatinta ta fito da towel ɗinta. Wanka ta shiga toilet ta yi. Bayan ta yi wanka ta fito ta zauna kan stood tana kallon miro. Akwatinta ta buɗe ta fito da manta na cocoa butter tana shafa da yar farar hoda. Wani rantsatsen material ta ɗauko na cikin kayan fitar bikinta wanda ta yi masa ɗinkin riga da skirt ta saka, sun yi matukar yi mata kyau duk da ba wani makeup ta yi ba. Sannan ta buɗe akwatin hijabanta ta ɗauko kalar material ɗinta ɗauka ta yi sallar Maghrib. Bayan ta idar ta fara karanto addu'o'i kamar hakan: alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka azurta ni da gidan aure. Allah ka albarkanci rayuwar aure na. Allah ka bani zuri'a ta gari. Ya Allah ka bani zaman lafiya da mijina. Allah ka saka fahimtar juna a tsakaninmu. Ya Allah ka kore shedan a tsakanina da mijina. Allah ka azurta ni da soyayyar mijina. Har lokacin sallar isha'i yayi tana zaune tana kai wa Allah kukanta. Bayan ta yi sallar isha'i ne ta ɗauke da dumar ta maida ta inda take, ita kuma ta koma bakin gado ta zauna tare da janyo hular hijabinta. Karfe 8:30 ta fara jiyo karar shigowar motar nata. Sauran kara dunkulewa ta yi cikin hijabinta. Masu saurare, bari mu dakata a nan, sai mun haɗu a cikin shirinmu na gaba. Idan har na ga ruwan subscribers sannan kuma na ga like na ga comment, mu haɗu a shafi na gaba.